kana jin ana faɗin yola Adamawa, jihar Adamawa state. To jama'a barkanmu da warhaka jama'a na faɗin duniya, ina ma kowa fatan alkhairi. So wannan abokin nawa da hoga na kafe comment din shi, naga yayi following dina, yayi liking kuma yayi sharing, ya aje comment din sa yace yana son a hasko masa jihar Adamawa. Wannan shine birnin jihar Adamawa, Yola kenan kamar yadda kuke ji da gani. Jama'a na faɗin duniya, ina ma kowa fatan alkhairi. Jama'a duk mai son a hasko masa birninsa, kana son a hasko maka birninka, duk garin da kuma kake da bukata a nan cikin ƙasar mu ta Najeriya da wajen ƙasar nan. Na farko idan yau ka fara gani na, ga wani jump flow nan kusa da hotuna, shi zaka taba. Idan naga ka dangwale wannan jump flow kuma kai liking din bidiyon nan, ka aje comment ɗinka, in Allah ya sa kai ma zan maka naka bidiyo. Wannan shine birnin Adamawa, Yola kenan kamar yadda kuke ji da gani. Jama'a na faɗin duniya, ina ma kowa fatan alkhairi. Duk mai buƙatar a yi masa bidiyo makamancin irin wannan a faɗin duniya, to ka biyo ni a wannan akawun, Allah ya sa da kai ma zan maka naka bidiyo. Wannan shine birnin jihar Adamawa, Yola kenan kamar yadda kuke ji da gani. Allah ya sa mu dace. Ni ne naku dan amana. Duk mai buƙatar a yi masa bidiyo a faɗin duniyar nan, ka biyo ni a wannan akawun, Allah ya sa da kai ma zan maka naka bidiyo. Ka tabbatar da kayi liking din bidiyon nan, kayi sharing, ka taɓa wannan jump flow na kusa da hotuna, in naga ka dangwale shi kayi liking kayi sharing, ka aje comment ɗinka, in Allah ya sa da kai ma zan maka naka bidiyo. Wannan dai shine birnin jihar Adamawa kenan. Allah ya samu dace. Godiya nake, ni ne naku dan amana. Mu haɗe a comment section.